Baga na Umar Zulum, Allah ta'ala ya masa jagoranci, nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ta'ala ya tallafa masa, Allah ya ƙara masa takawa a zuciyarsa, ya kuma masa ƙari akan tausayin talakawansa a jiha ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya bashi da wayonsa, dukkan wani abun da zai Allah ya sanya albarka a cikinsa, dukkan abun da ya fi ƙarfinsa Allah ta'ala ya wuce masa gaba, ya kuma jibinci al'amuransa gaba ɗaya. Abin nan gwamna Maiduguri addu'a Allah ubangiji ikara irin su 1000 a Najeriya. Allah masa kariya, Allah ya kara masa imani, kuma malamai su rike shi su ringa koya masa ajini ci gaba. Jara'an da yake da shi sai wanda yake Allah ya taimake shi. Wannan shine gwamnan. Shine gwamnan. Allah ya sa mu gama lafiya. Na gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umar Zulum, Allah ka ƙara maka kariya, Allah ka tsare wannan gwamna. Allah saka gwamnan Maiduguri da alkhairi. Wannan bawan Allah a cikin gwamnonin arewa gaba ɗaya ko na Najeriya da muka sani, Allah bai taɓa yin wani gwamna irinsa ba dai a wannan lokacin. Alkhairansa sun bayyana, mutuncinsa ya bayyana, tsoron Allahnsa ya bayyana. Wani na kusa da shi yake gaya mu, yace wallahi malam mutumin nan duk litinin da alhamis yana azumi. Mu ci gaba da yin addu'a ga gwamnan Borno a keɓance wannan zulum ɗin, don yana ƙoƙari gaskiya. Saboda haka tsakani da Allah a yanzu yadda ƙasar nan take da aikin da ya ta sa gaba yana buƙatar addu'o'i na mutane. Saboda haka gaskiyar magana ku sashi cikin addu'a, a yi masa addu'a, manufofinsa na alheri